Mahadi jagora, yaushe za ku cece mu? Kai da Isa ɗan Maryam, yaushe za ku yi zuhudi? Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Karfe sai Allah, babu wanda ya fi karfin Allah. Ga gwamnati ta dage kada a koma dokokin Allah. Don haka ta daure zagzaki jinin manzan Allah. Ta fada karayar tattalin ƙasa ta yi kidnapping da haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Tsira da aminci gun nabi na baban Zara. Tare da 'ya'yansa Sayyidi Ali al-Karrara. Sayyidina Hassani, Sayyidi Husaini al-Akhyara. Dan hana ƙaunar su an ka kirkiro mana kidnapping da haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Shaku Usman Fodi, Sidi Ayatullahi Khumaini. Ahmad Tijani, Sayyidi Jilani Kudube ni. Nasiru Al-Khabari, Shehu Kaulahi Sharafuddini. Mun kawo karar masu kirkiro mana kidnapping da haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Wato mana Sayyid Zakzaki da Malam Turi. Kare mana Malam Yakubu Yahaya ga dukan sharri. Ka kare al'ummar manzo daga sharrin asharari. Amurka Isra'ila sun ka kirkiro mana kidnapping da haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Ka sanya al'umma su fahimci abin da muke nuni. Su taimaki jagora Sidi Zakzaki Sharafuddini. A rusa zalunci mu san yanci mu yi addini. Tsarin zalunci shi ya kirkiro mana kidnapping da haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Allah ya zine wa dukiyar gwamnati ta ƙare. Tattalin arzikinta da harkoki duka sun kare. Sun yi rashin kirki an banka da sirri an kware. A yanzu ga wani mazanto ne game da kidnapping da haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Ku bani kunnen ku al'ummar Nijeriya sako ne. Za mu yi tare zuwa masu son su gane menene ke damun jama'a 'yan arewa kana su wane ne ke da alhakin yi a ƙasar nan sharrin kidnapping da haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Kai ka ji bindiga kamar a Iraki tana tashi. Kamar yankin Gaza ku ji ana ta zazzaga harsashi. Akan bayin Allah tambaya ina suka same shi. A nan ɗan geza ku ji kamar ana yakin duniya. Gurgwabuce sunan makiyaya aka rabe ana kashe jama'a. Ana kashe jama'a, ana kwashe dukiyar jama'a. A kwashe mata a tafi da su dawa kunji rashin da'a. Gwamnati na kallo ma'aikata ke mana kidnapping ga haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Ba wanda za ya sami makami gwamnati bata so ba. In
ko bata sani ba rufe boda bai amfani ba. Kidnapping. Ɗiban ma'aikata dan tsaro bai amfani ba. Kidnapping. Dan a biya albashi gwamnati ke mana kidnapping da haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Kun yaƙi addini Allah ya tauye lamarin ku. Kidnapping. Kun rasa ya za ku yi ku shawo kayan lamarin ku. Kidnapping. Bautar turawa kuka ɗauka su suka sanya ku. Kidnapping. Don rusa arzikin talakawa kun haɗa kidnapping da haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Musamman dukiyar musulmi ɓangaren arewa. Kidnapping. Ana kashe mazaje matansa ana ta wawashewa. Kidnapping. A kone amfanin gona dabobi a korewa. Kidnapping. Sai an tsiyata su a rika su a yi musu kidnapping ga haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Imamai da sarakai suna ganin al'ummar ma'aiki. Kidnapping. An tasa su a gaba kowa ya yi gumi ya kama baki. Kidnapping. Ruruwar makwabci ga makwabci baya bashi ɗauki. Kidnapping. Mutum ake farauta ta makar zomo a yi kidnapping ga haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Ba kuɗi a baitul mali yana gurin barayi. Kidnapping. Kowane mai mulki sai sata ɗai suke ta yayi. Kidnapping. Dukiyar ƙasa an kwashe talakawa na tsumaye. Kidnapping. Ta kulle boda gwamnati kuma ga 'yan kidnapping ga haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Abinda kuka tara an kwashe kasuwanci bashi. Kidnapping. Kudin fito su moga yayi tsada ba a iya biyan shi. Kidnapping. Ga kuma kidnapping duda yana nuna ba sanin shi. Kidnapping. Idan ko ba sanin shi ba gwamnati sai 'yan kidnapping da haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Karya tattalin arziki ya zai dore da zalunci. Kidnapping. Da kudin kidnapping da haraji zamba da ha'inci. Kidnapping. Kun gama karyewa tun da kuka wazagzaki zalunci. Kidnapping. Danta da komada kuka fake kuke yin kidnapping ga haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Kun raina hankalin Fulani kun rabo da sunansu. Kidnapping. Dan manufar ya ƙarshe godiyo ne kakansu. Kidnapping. Kun samu mai marasa asali ne a cikinsu. Kidnapping. Da sunan musulunci Boko Haram kun daɗa kidnapping ga haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Domin musulunci a Afirka Fulani ne tushe. Kidnapping. Dan rushe daular Usman Fodiya ne daga tushe. Kidnapping. Kuka kagi kungiya ta baje musulunci daga tushe. Kidnapping. Boko Haram da ISIS hana noma kidnapping ga haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Su kuma talakawa sun gaza gano wannan kulle. Kidnapping. Sun kisi la'akari ga hanyoyin tashin balli. Kidnapping. Yaran gwamnati ne kidnapping Boko Haram gilli. Kidnapping. Noma da kasuwa sun rushe duka daga kidnapping ga haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Inda kun gane talakawa zancen ya kare. Kidnapping. Za ku yi fargajaji sanda dukiyar ku ta kakkare. Kidnapping. Ta hanyar
mana kidnapping da haraji karfin ku ya kare. Kidnapping. Ga muguwar dokar abin hawa bayan kidnapping da haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Ku amsa kiran Malam Ibrahim Zakzaki babanmu. Kidnapping. Ku zo mu haɗa ƙarfinmu mu sauke haƙinsa na kanmu. Kidnapping. Ya ba da rayuwarsa da komai nasa ya fanshe mu. Kidnapping. Masu tsare malam su ne suka sa mana kidnapping ga haraji. Dan burin kwashe dukiyar mu turawa sun kai. Kidnapping. Wannan makircin suka ɗau wasu da sunan 'yan sa-kai. Kidnapping. Du jarumin gari shi ke iya yin aikin sa-kai. Kidnapping. In aka karar ta cikin sauki ai muku kidnapping ga haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Muna faɗa muku ne talakawa don sauke haƙi. Kidnapping. Ko ba ku gane ba sannu za ku yi ta haƙiƙi. Kidnapping. Don kara kashe mu ku zo a baya kuna yin shauƙi. Kidnapping. Ku ce dama mun ce gwamnati ita ke yin kidnapping ga haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Hanyoyi na shiga ta ɗauke su ita ke kidnapping. Kidnapping. Ta karya kasuwa ba noma don ga kidnapping. Kidnapping. Kuma ta rufe boda dukiyar ku muku kidnapping. Kidnapping. Masu yiwo oda ta kashe su a gari kidnapping ga haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Ya zamo wajibi al'umma ku gyara tunaninku. Kidnapping. Waɗanda kuke zaɓa mahukumta ba sa ƙaunar ku. Kidnapping. Su suka haɗa baki da turawa suke farautar ku. Kidnapping. Sarakai da malamai sun yi shiru gwamnati kidnapping da haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Kuma sun sai da ƙasar da sunan suna karɓo bashi. Kidnapping. Sun faɗa karayar tattali na arziki ga bashi. Kidnapping. Dukkan kadarori sun sayar da su a biyan bashi. Kidnapping. Ku kuma talakawa an kirkiro muku kidnapping ga haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Musamman jihar Kano komai ya zamna sayarwa ne. Kidnapping. Filin makabartu da masallatai na sayarwa ne. Kidnapping. Me ya ja wannan sun zuba da jini na sharifai ne. Kidnapping. Yanta da komada sun gallaza mana kidnapping ga haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Yanzu an ce duka jiha ta kirkiro 'yan sanda nata. Kidnapping. Tunda na tarayya ta gaza ta kare mutanenta. Kidnapping. Ita kwa jihar Kaduna umarni ta baiwa mutanenta. Kidnapping. Alhali su ne sun ka kirkiro mana kidnapping da haraji. A Katsina waya an ce an bai duka talakawa 'yanci. Kidnapping. Su nemi makamansu hanyar da ɗaya da ta'addanci. Kidnapping. Kusa ya sai ciniki daga baya su fara wulakanci. Kidnapping. Mu shagala gun Allah shi zai ɗauke mana kidnapping da haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Ɗan sandan da ya ce bai da bindiga yau kuma shi ne. Kidnapping. Wai zai muku hanyar bindiga a rainin wayo ne. Kidnapping. Soja da 'yan sanda wasu cikinsu sharrin daga su ne. Kidnapping. Ku ji fa irin harbin da suke yi su yi muku kidnapping ga haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Kai ka
ji bindiga kamar a Iraki tana tashi. Kidnapping. Kamar yankin Gaza ku ji ana ta zazzaga harsashi. Kidnapping. Akan bayin Allah tambaya ina suka same shi. Kidnapping. A nan ɗan geza ku ji kamar ana yakin duniya gurgwabaci. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Tun a watanni ya rabanmu da jin wannan harbi. Kidnapping. A tun a gyalle su rabanmu da jin wannan harbi. Kidnapping. Jama'a na ihu ba gurin gudu kuma ga harbi. Kidnapping. In ba gwamnati ba wa yake da haƙƙin kidnapping da haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. In har ba ita ce ba gaskiya to babu hukuma. Kidnapping. Ya zam yan kidnapping su suke da iko da hukuma. Kidnapping. Su harbe na harbewa su zaɓi na kama wasu kama. Kidnapping. Ku ne kidnapping na rantse gwamnati a gari ku saka haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Nan gunza ne daya rabbu bai shahidai ladanta. Kidnapping. Daga annabi Adam ya zuwa mahadiji kan binta. Kidnapping. Da Zulaiha da Sani da Fatima yan lelan binta. Kidnapping. Isar mata sagona da kashe su ake mana kidnapping ga haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Assalamu ala nuril amini kakan Hassanaini. Kidnapping. Assalamu ala ali haidar baban Hassanaini. Kidnapping. Assalamu ala sayyidai shababi ani Hassanaini. Kidnapping. Assalamu ala kautar maganin musibar kidnapping da haraji. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji. Saida mazlumiya Allahumma jama shamla ummat Nigeria waj'al hurriyatahum tahta qiyadati Sayyid Ibrahim al-Zakzaki hafizahullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum وأهلك أعداءهم وأيد إمامنا خمنئي وقائدنا زكزكي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظة وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Gwamnati ta karye sai ta kirkiro mana kidnapping da haraji.